So, a big round of applause one more time. Aharan nai aiwa patinita pembantu. Amma pada pasti tak kalah mana DJSS, Kashria, Bujezua. All right. Daga wannan performance na patinita zamu gayyato to. Well done. Nice one. So ina so in dan yi fentin, oh teenager, wai me yasa ban ma fentin ne in yi fentin kai fentin din mana. All right, to lokaci ya dan kure saboda haka gurguje ku taya ne wa shugaban kungiyar shugaban kungiyar kwallon kafa da kane na Kano State. Ladies and gentlemen, we masa marabasan da zuwa Alhaji Sharu Ala domin mika wa'annan awards da za mu mika wa wasu daga cikin wato jarumai na wannan wato series na a duniya. Alhaji Sharu Ala, muna farin cikin wato gayyatar ka mika wa'annan a wancan ga jarumai na wannan series din. Maraba san da zuwa, maraba muna godiya kwarai da gaske. Allah ya saka da kai, masha Allah. To a wannan farko da za a yi presenting wanda Alhaji Sharu Ala zai mika a madadin wannan wato masu shirya wannan wato taro wato Igbo Eye Prince Cup, akwai Daddy Hikima. Ina Daddy Hikima. Daddy Hikima, congratulations for your award. Daddy Hikima, yana nan kuwa. Yawa a zo a karban masa, a madadin Daddy Hikima ga wani dan uwa zai karban masa. Okay, congratulations. Yawa to masu hoto sai ai masa hoto. A gurguje akwai kuma Hamisu dan birni shine wanda zai fito domin karban wannan certificate na karramawa saboda wato contribution sun sa a wannan shiri da kuma Kannywood gaba daya.
ina Hamisu dan birni to a zo a karba a madadin sa idan baya nan saboda lokaci waye zai karban masa yawa gashi nan masha Allah jazakumullah khair to congratulations akwai balarabe yaran malam balarabe yaran malam ina balarabe yaran malam masha Allah congratulations balarabe Allah ya kara basira all right muna godiya ga Alhaji Sharu Alam saboda lokaci abin da dan zan ce shi ne ina taya murna kuma kowa ya sani irin dangantakar da muka yi da shi Tijjani bayan dangantakar ta da shi da kuma dangantakar mu ta masu gidajen kallo duk da dai ba a ambata ba ni na zo a matsayin shugaban masu gidajen kallo ne na jihar Kano kuma kowa ya san ran masu gidajen kallo masu fim shi ne ram to amma duk da dai zamani ya zo an kwace mana wato harkar ta da sauransu duk da haka dai muna jin jiki amma dai muna ta yan uwanmu murna da kuma fatan alhairi kuma ina yin addu'a Allah ya haɗa kawuna da baki ɗaya tsakanin Kano da arewa da duk sauran wannan sana'a kuma Allah ya yi albarka kuma ina ba da nasiha cewa kada a kasa a gwiwa kuma kada a sami wato karyewar zuciya a kowace irin sana'a a duniya a kowace irin sana'a ana samun mata gari ana samun nakirci kuma a kowace sana'a a duniya ana samun arziki a sana'an nan Allah zai mana arziki da kuma duk irin arzikin da muke da wannan shawarar da nake ba na ƙara haɗa kai dukkanin yan uwa da yake da al'adu a haɗa kai don abin a samu sana'a muna tabbatar muku da cewa ni wannan da al'adu ina cikin wannan shi ya sa dole kawo kai sha Allah da fatan kuma Allah ya sa wannan abu da ake Allah ya sa an yi asara kuma Allah ya kawo arziki da ƙasa wato basira salamu alaikum وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته وديك على جعل شروع عالم يرزقما جارما زمكيتو جارما أسماء ساني دومتبيكا وإن واتو ساتبكيت من نكرما واغا وصدق تكيم من يوسا نوانا واتو شري muna godiya a gurguje akwai wacce za mu karrama Aisha Humaira bismillah Aisha Humaira ko mata babban tafi da wannan to a karba madadinta a zo a karba madadinta to ba tare da bata lokaci ba akwai kuma Zainab Muhammad ina Zainab Muhammad ga certificate din Zainab Muhammad yawa ga ta sannan akwai Bilkisu RK congratulations Zainab ina kuma Bilkisu RK congratulations ai musu babban tafi da Allah ai musu babban tafi congratulations on this year award. Allah ya kara basira. Masha Allah. Jazakumullah khairan. Muna godiya ga jaruma Hajiya Asma'u Sani. Yanzu kafin mu karkare akwai entertainment na manya-manya amma kafin kira wannan entertainment din ku ba da dama to Allah ya kira Alhaji Ado Ahmad gidan Dabino domin ya fito ya abubuwa da zai mana. MON o MON to okay abubuwa da zai mana akwai dan takaitaccen jawabi akwai kuma